don haka ne wani malami ke cewa idan ka kai ziyara wuri biyar za ka karu. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Don haka ne wani malami ke cewa idan ka kai ziyara wuri biyar za ka karu karatu, ka je makabarta za ka karu da karatun lallifa ana. Don za ka iska binne gawa a nan take, gobe ta kai can, yanda ta kai can wata ran kai ne, ni ne, ku ne, su ne. Na biyu, ka dinga zuwa asibiti za ka karu da karatun ni'imar lafiya, don ga wani inda kuɗi na hana a kwanta asibiti da bai kwanta ba, amma Allah ya kayar da shi da ciwo, don ka san shi ne jalla jalalu. Na uku, ka ringa zuwa ya ce kotu, dan za ka karu da karatun kyakkyawan hali, dan idan aka karanta shari'a sai ce ai ya dauki wuka ne ya daba mun, sai ka ce kai ba zan iya ba, to ka gode ma Allah kan kyakkyawan hali da kai ba za ka iya wannan. Na hudu yace ka ringa zuwa gidan kurkuku, dan za ka iske wani daga nan ya je can ya kama ruwa sai an raka shi da bindigogi na jami'an tsaro dan kare gudu, kai ko daga nan sai ka tafi a ƙasa har inda ƙarshen Kano kayan waka cito, da aka suka ce wanda ya zauna lafiya shi ya sano. Na biyar, ka ringa zuwa gonaki masu kwarran shukoki domin ka ga hada'iqa za ta bahja. Wannan saƙo ne da ya kamata mu lura da kyau. Barka da zuwa tashar NTG1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun kararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu kamar haka: labarai akan harkokin tsaro, labaran siyasa, labaran nishadi na Kano, labaran wasanni kala-kala da tarihin mazajen jiya, kai har ma da abubuwan da suka shafi addini da dai sauransu. Mun gode.